Yau na gaji sosai wallahi baya na ciwo yake. Maganan gajiya idan dai za a biya ta ni ne kan yau din nan ka har rana ya faɗi. Allah. Wallahi amma ko gobe ai kawai za a zo wannan. Kai kaga wasu fulani can mashin din su ne ya baci ko kuma mai ne babu. To ko za mu je mu dan taimaka musu. Maganan taimako yanda babu harkar tsaro a Najeriya nan. Kaga mu je mu gurin su fake da guzuma su harbi karsana. Nan fa muna garin Gombe ne. Gari na gwamna Inuwa Yahaya kuma ga kasan garin birni ne na Bubero. Matsalan tsaro ba mu da wannan matsalan. Inuwa ya wadata mu da jami'an tsaro ga su operation hattara suna nan cikin gari suna ta yawo. Tsaro koyaushe ga sojoji ga yan vigilante karka damu in dai matsalan tsaro ne mu kadisa mu taimaka musu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkan ku da ya gajiya. Ya aiki na ku. Sannu. Garin yaya mai na ku ya kare haka? To ya mu bare kare ba. Ya ga yi mu bare kare. Mun fahimta. Bullo muna da tambaya. To Allah sa dai mun san magan tambayar naka. Allah sa mun sani. To yanzu mu dai tambaya ta mu. To Allah hali yanzu. Hali yanzu kuke ganin waye fi zalunci a wannan kasa ta mu zalunci idan aka ce maka zalunci mutumin da ya fi kowa zalunci shine wanda ya masali da mai wannan mutumin shine ya fi kowa zalunci ko ba haka ba Jauro? To yanzu in bara ku damu ba da Allah muna da wani tambaya mu ma muna kan hanya ne duba da halin da kuka shiga muka ce bari mu dan yawwa yanzu yaya kuke ganin mutane wani alama ne kuke ga mutane za su sha wahala? Alaman da zai sa mutane su sha wahala a Najeriya a ranar Allah shi ne lokacin da mutane suka she masu kuɗinsu su za su mulke su. Lokacin da ka kwashe masu kuɗinku su za su mulke ku to a radu za a sha wahala a Najeriya a radu. To muna da ƙarin tambaya ko Allah sa mu sani. Tambayar mu ita ce ta yaya za a gane cewa za a ji daɗi za a shi walwala za a yi annashuwa da kuma a mulmula kowa ya dawo cikin hanzarinsa a wannan ƙasa. To hanyar dai da za a bi a samu walwala da jin daɗi a Najeriya ita ce lokacin da mutane suka she masu iliminsu masu ilimi ba su ne za su dawo shugabanninsu to a na lokacin lalle a radin Allah mutane za su yi walwala za su ji daɗi bari in baku misali tsohuwar gwamnatin Buhari da ta wuce ta ɗauki wani ɗan Gombe mai ma sunansa Dr. Isah Ali Ibrahim Pantami Professor Isah Ali Ibrahim Pantami Minister Information and Communication Professor Isah Ali Ibrahim Pantami a radin Allah irin shi gaba da ya kawo Najeriya a radin Allah ba a ma musulta shi duk yadda za ka musulta shi gaban da Professor Isah Ali Ibrahim Pantami ga Najeriya a radu kai karya ya ba kawo irin su ofisin nidda ana koyar da yara ɗalibai laptop kwamfutu da sauransu a radin Allah iya kokari da Professor Isah Ali Ibrahim Pantami ya yi wannan shi ne ba kawo mana ci gaba Allah ya kawo mana sauyi kuma mun tashi daga gona ne muka gan ku a hanya muka ce to ba lafiya kuwa za mu samu mai inda za ku samu mai dai in kuka hau wancan tudun kuka gangara dai akwai wani mai a gurin Dole ba don tura mu ba mu je Allah ya hanya Allah ya